shine muke bada shawaran cewa muna kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha da ta karamar hukuma wanda dai an gani kowa ya gani a zahirance ba wai fadi bane ba ne tana wannan primary school din muna da enrollment na yara maza da mata muna da yara the present we are muke da su a kasa wanda kuma classroom din gabaki ɗaya su ka sunan kasa in hadiri ya doro ko muna so ko ba masu za mu sanar da mu tsira da ke mu tsira kuma da rayuwar yara in mutum ya waiwaya ya daga gidan sai ya duba ya ga classes ɗin da suke anan muke kira da gwamnati tunda wasu masoyan mu har suka zo suka ga menene yake faruwa a Tongo primary school wanda har suka kai kuka a can manya a akai allocating din wannan kudi don a zo a yi mana wannan gini din domin rayuwar ainihin